Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aisha. Ina ɗaya daga cikin matan Adam A. Zango wanda ya aura. Kamar ni ce ta biyu. Da ban so na fito na yi magana akan ina abubuwan da suke faruwa ba, saboda ina ji a cikin matan shi kamar ba kowa gaskiya ya sanni ba, sai wanda ya sanni lokacin ina tare da shi. Kamar 'yan harkar su, irin wanda ya lissafo ɗin nan, ɗaiɗai ne wanda bai sanni a ciki ba. Mun zauna da shi zaman aure, ina ji kaf a matan shi ba wanda ta zauna da shi ta daɗe wanda na yi da shi na zaman aure. Aƙalla mun yi shekara kusan shekara 10. 'Ya'yanmu 3, maza 2, mace 1. A yanzu haka ma macen tana hannuna ne. To, kuma mun yi zaman aure da shi, zaman lafiya alhamdulillahi, saboda mutum ne mai kirki da kyautatawa. Dukkan wani haƙƙi da miji ya kamata ya sauke ma matan shi gaskiya na ƙoƙarin yi alhamdulillahi. Don ban taɓa neman abu na rasa a gurin shi ba. Ba mu taɓa zama wai a ce wai yau gashi ka nema abu a gurin mijinka bai maka ba. Hatta nan wanke kai salon idan za mu je, kuɗi yake ɗauka ya ba ma mutum, kuɗin da ya san ya fi ƙarfin kuɗin wannan wanke kai da zaki je. Kuma sannan idan nan da wata ɗaya kika ƙara cewa ki ƙara zuwa salon, ba shi zai hana ya ƙara ɗaukan wani kuɗin ya ƙara baki ba. Sannan in kika ce kayan kwalliyanki ya ƙare, zai ɗauki kuɗi mai yawa ya baki ki je ki siyo. Wannan alhamdulillah, ko a ina zan iya tsayawa in bada shaidan shi akan haka. Kuma Adamu ɗan uwana ne, muna da dangantaka tsakaninmu sosai mai ƙarfi, don mahaifiyarsa yayan mahaifina ne. Kuma har yanzu da muka rabu da Adamu, zumuncinmu yana nan yadda yake, saboda idan sha'anin gidan Adamu ya tashi, mahaifina zai tashi ya je ya zauna da yayan shi su hira su tattauna. Kuma idan sha'anin gidanmu ya zo, za ta zo sai kwanaki a gidanmu a gama sha'ani da koma, shi kuma Adamu zai turo gudunmawa idan ba zai samu zuwa ba, saboda akwai sha'anin da yake zuwa na gidan namu. Kuma ni mahaifina bai taɓa zama ya zagi Adamu don ya sake ni ba. Mu abin da muka yadda, mu musulmai ne, mun yadda da ƙaddara, kuma shi aure rai gare shi. Kuma tun kafin ɗan adam ya fito duniya, Allah yake rubuta mishi ƙaddaransa. Matan shi, 'ya'yan shi, arzikin shi, ranar da zai mutu. Duk musulmi ya kamata a ce ya yarda da wannan ƙaddara. Kuma bayan da za a yi mutum ya kashe kuɗin shi mai yawa ya auro mata, sannan a ce ya waye gari ya rabu da ita. Duk mutumin da ya san haka, kuma duk wanda zai aura aure ne na soyayya. Bayan da za a yi ka aure mace kana son ta, tana son ka, ka kashe kuɗin ka mai yawa, sannan ka aure ta don ka sake ta. Kawai jarabawa ne da ƙaddara na rayuwa, amma ku mutane ba ku ganewa. Kullum Adamu ne mai aure saki, Adamu ne mai aure saki. To ku ya saka? Mu da ya saka iyayenmu ba su fito sun ce komai ba, sai ku Adamu aure saki, saboda shi an san shi a duniya. Su sauran mazan da suke sakin mata sama da 20, 15, su da yake ba a san su a duniya ba, ai ba wanda ya musu surutu, amma sai shi. Kuma mu da ya saka, mu mun yarda da ƙaddaran mu ne, auren mu ne ya ƙare tsakanin mu da shi, saboda shi aure rai gare shi. Kuma mu mun yarda da ƙaddara. Duk yanda ta zo mana muna amsan shi hannu bibbiyu. To shine, da ni ban yi niyyar fito in yi magana ba. To ni na gaji da amsa wayoyin mutane, saboda akwai wani magana da ya wallafa akan wasu matan shi, abubuwan da suka yi, ya rabu da su. To ana ta turo min abun da masu kira na, wai daman laifin da kuka yi sake ku kenan. To ni da gaskiya ba ni a ciki, saboda ni ina ji mutane ba wanda ya sani a social media, saboda ni ba ma'abociya social media bane gaskiya. To ni ba ni a ciki, saboda Adamu ya san ko ni wace ce, ya yarda da tarbiyya na, kuma tushen mu ɗaya. Ko a yanzu haka akwai 'yar shi a gurina, wanda tun da na haife ta take hannuna, kuma yake kyautata mana iya kyautatawa. Har yanzu Adamu bai daina kyautata mana ba, saboda ya san ina gidan iyayena ne. Kowane lokaci zan iya ganin alert Adamu ya turo min kuɗi domin hidiman yarinyar shi, ko da za a yi mata wani abu, Ni kuma idan ina cikin neman taimako
ko me idan na yi mishi magana, don gaskiya ba maganar da zan yi ma Adamu in mishi text gaskiya bai bani amsa ba. Zai tsaya ya duba ya bani amsa, in ya ga dama ma in amsan zai bashi wahala zai yi min voice ya turo min. Muna da fahimta sosai tsakaninmu, don shi gaskiya ba ma'abocin ɗaukan waya bane. Don masu faɗin cewa sun kira Adamu bai ɗauka waya ba, gaskiya shi dai wannan ɗabi'a shi tuntuni shi gaskiya ba mai son magana a waya bane. Shi dan ko a fili shi gaskiya ba mutum bane mai son magana surutu, ko labari ka zo kana bashi zai tsaya ya shiru yana kallon ka, sai dai ta ɗaga kai yana mai, shi ba mai son magana bane gaskiya. Masu cewa suna kiran shi bai ɗauka ba sai mishi uzuri akan wannan, ni na bashi da akan wannan, shi ba mutum bane ma'abocin ɗaukan waya. Amma in kika yi mishi text ko me kika rubuta mishi zai tsaya ya fahimce ki, in na amsa ne ya baki amsa, idan ka ga bai baka amsa ba to ba magana bane na bada amsa gaskiya. To don haka yanzu to akwai comment ɗin da na gani ne ya ɗora ya wallafa a sashin shi na Instagram akan hoton yara na, ya ɗora su, naji wani yayi comment mara kyau akai, yana cewa wai wa'innan ne wanda iyayensu suke yin maɗigo da bin da kwartanci, to ƙila ma ba jininsa bane. To ni ƴaƴana ƴan halak ne, ƴan sunna ne, kuma duk wanda ya ga ƴaƴana yana kallon su ya san suna kama da mahaifinsu. Tafarkin sunna muka haife su, ƴaƴan sunna ne kuma alhamdulillahi. To don haka ni dai abin da zan iya cewa a wannan al'amarin da yake faruwa, Adamu Allah ya ƙara maka haƙuri, kuma duk abin da kaga Adamu ya fito ya yi magana akai, to abin ba ƙaramin ciwo yake mishi ba, ya daɗe yana tara wannan abin, saboda shi mutum ne mai kawaici, don zaka daɗe kana mishi abu kafin ya fito ya yi magana sai abin ya yi mishi ciwo a cikin rai tukuna zaka ga ya fito ya yi magana. Don mutum ne mai haƙuri, ba kuma wai na fito bane wai don ina kare shi ko don ina an ce ka faɗa mutum za ka faɗi alkhairi a kansa, ka faɗi alkhairi a kansa, kuma duk abin da matarka ta bada shaida akan ka tabbas ya tabbata, kuma abin da miji ya bada shaida akan matarsa tabbas ya tabbata, kuma ba wai a gaban idonsu, ba wai a gaban idon duniya bane na fito ina yaban su, ko a bayan idonsa zan buga kirji na yaba Adamu. Kai ko wanda zan aura ne ya zo na gaya mishi waye na aura, wallahi bai isa ya zagi Adamu a gabana ba ko waye, saboda uban ƴaƴana ne. Duk wanda ka haifi ƴaƴa uku da shi ai kun zama ɗaya kam, ba ni da wanda ya fi shi. To don Allah ku rabu da shi ya huta, muna da ƴaƴanmu suna buƙatar shi a raye, ƴaƴanmu suna buƙatar shi a raye, kuma ku rinka tunanin shi ma uba ne a gurin wasu ƴaƴan, kuma ƴaƴan shi yanzu su ma sun taso suna girma kuma suna ganin abin da yake faruwa, su ma abin baya musu daɗi. To kun gani idan kuka ci gaba da yi, yaran su ma za su kasa jurewa, su ma kamar yadda ake ma uban kowa abu yake jin zafi, to su ma ƴaƴan shi haka suke jin zafin abin a cikin ransu, to Allah dai ya sa mu dace. Kuma Adamu Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya, Allah ya sa ƙarshen matsalar ka ne ta zo a rayuwa insha Allah. Muna nan muna taya ka da addu'a, ina taya ka da addu'a a matsayina na ƴar uwarka kuma uban yarana. Allah ya yaye maka dukkan wani damuwa da yake damunka a cikin ranka, Allah ya tsare ka ya kare ka da kariyansa. Taimakon da kake ma mutane na alkhairi, Allah ya biya ka da mafificin alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, saboda ba kowa bane ya sani, ko ni nan ni shaida ne, na yi ma mutane bautan dafa abinci a gidan Adamu ba adadi, mutane ne za su zo gidan sama da 30, haka za mu ɗaura tukunya mu sauke duk domin ya kyautata ma mutanen da suke ƙarƙashin shi, amma a ce a yau ya waye gari duka sun butulce mishi, sun zama butulu, ɗaiɗaiku ne suke tuna alkhairi. To mun ban mance da alkhairin ka ba, ko da rabuwa ya zo tsakaninmu, mu ba za mu daina yabon ka ba har abada, saboda duk wanda ya maka alkhairi ka faɗa alkhairi. Kawai rabuwan aure ne ya zo, kuma kaddara ne na Ubangiji, kuma kowa da kaddaransa, sai Allah sai ya nufa ka aure wannan, ka rabu da wannan, ka je ka aure wannan kuma ka haihu da shi, to mu mun yarda da kaddara. Assalamu alaikum.